Kai sarkin noma. Lalle. Ya ne? Dama ko. Ina hitowa wai. Wallahi da kuna nuto ladan na gida in wanka in hutu wani. To mu za mu wuce wajen fara. Ba dai kana nan zuwa ko? A tsalle. Na ji an ce yayan France ya kawo ma tsohon ka babu. Wallahi ya kama kai duk ranka ta garin nan. Wallahi babu irin shi. Allah ni bakin ciki ma nake ji. Dama a ce mu gare mu yake ai da kai dai kawai mu je dai kai. Da ƴan matan nan dozi za mu doko. Samun mashin haka. Ce ya ki tashi. Wai ko mashin nan ko ba tanki ne a gare wai. Tubal ya mu da mun kusan wani bini na jama'a. Salamu alaikum. Baba kuna lahiya? Alhamdulillah. Ya lokaci? Alhamdulillah. Baba na ga kaman dai kuna cikin matsala ne baba. Wallahi mashin nan tun da safe ina tada ya ki tashi. Ya ki tashi ne? Baba ni gareji ne ai. Wallahi ni gareji ne. Ni gareji ne wallahi. La ilaha illallah. Muhammadu ya ki tashi dai ne? Ya ki tashi. Tun da safe ko? Wallahi tun da safe ina ta to tun da ni ma gareji ne bari in diba muku. Haka nan ne. To yayi baba za a yi kokari a tada muku shi.